program din na anko borrower program duk na kananan manoma ne. Na ce mun ba bashi ma kananan manoma sun fi miliyan 4. In ka duba dukansu kananan manoma ne, duk 36 states da federal capital duk akwai wanda suka yi benefitin daga program din kananan manoma. Kuma aka je aka yi musu tambaya ko ina daga Gombe har Kebbi har Borno har Cross River har Bayelsa duk kananan manoma ne suke karba bashi dinnan. Kuma mukan karba BVN ɗinsu, mun san inda suke, mun san sunayensu, mun san telephone numbers ɗinsu. Ai dole su biya kuɗin. Ba bashi ba aka karba, dole an karbi bashi daga banki, kuma dole su riga su yi noma kuma sun samu kuɗi a noman. Ba na inda na yi maganar masara, aka shuka masara aka samu irin kamar ko 3 tons ko 4 tons per hectare, kuma kudin biyan bashi din kamar 1 ton ne per hectare. So manoma sukan yi profit da yawa, so ya kamata su ma su biya. Muna da account numbers ɗinsu, muna da BVNs ɗinsu, ko ba su biya yau ma ko gobe dole su biya. Da mukan ce su je su biya da kuɗi, so su sa da kaya ɗin su dawo su sa account ɗinsu. Amma shi gwamnan babban banki ya ce wai yanzu ba dole ka biya da kuɗi ba, kayan da ka ɗauka daga kan noma ɗin za ka ya ba central bank ko babban bankin ko bankin da ka je ka karbi bashin za mu karba. Dry season ɗin nan za mu yi noman alkama wanda ba taba gani irin ta ba. Mun ba mutane bashi suka je Jos a rainy season suka shuka alkama kuma suka samu yield ba taba gani irin ta. Ai ba taba shuka alkama a wet season. Mun ba da bashi ya fi 370 billion ma mutane sun kai kusa da miliyan 1. Suna amfani da shi wanda ba su da aiki, suna siya abinci ma gidajensu, wadansu ba su iya zuwa kasuwa su samu wani irin kuɗin da za su iya ci abinci da iyalinsu, wadansu business ɗinsu baya kamar da su siya ko diesel ne ko petrol ma su sa cikin generator ko barbing salon ko hairdressing. Mun yi wannan da yawa, kuma in ka je duk Nigeria za ga dai abun ya yi bala'in taimako ma mutanen Nigeria. Kuma mun yi wani shi facility din irin na karamin businesses ana kiran shi Axmis, wanda ko ka zo bai kamata ko baka da kaman collateral na banki, in baka da kadara, yes, za ka zo shi karamin banki Nisa Microfinance Bank, in ka je ka approaching ɗinsu za a baka kaman ko miliyan 3 ko miliyan 4 haka. Amma shi 70% ɗin na miliyan 3 za ka siya ko irin hair salon ne, ko ka siya shanu in kana so ka yi cattle fattening, ko in kana so ka yi kamar yogurt factory haka ka siya equipment. 30% ɗin za ka rike ne ka dinga siya kayan da za ka dinga amfani da shi. Ai kuma ko wannan ma mun yi disbursing ya kai million over 100 billion.